farko sunana Umar Muhammad Nako Gode. Ni ne mai Nako Gode restaurant da yake a nan Kano, Nigeria. Labari ya ji cewa kana sai da abincinka da sabon harkar kuɗi ta yanar gizo da suna Fai. To, dan ƙarin haske za ka mana da wannan. To, wannan gaskiya ne. Muna sayar da dukkanin abincikan da muke siyarwa a restaurant, tun daga shinkafa, tuwon shinkafa, farfesu kayan ciki, farfesun naman kai, naman kaza, duk wani abu da ya danganci restaurant su shawarma, duk muna siyar da shi ka biya mu da Fai. Kamar yadda za a biya mu da kuɗi, haka za ka zo ka biya mu da Fai. Kamar yadda jama'a kuka sani, Fai wani sabon kuɗi ne na network. Yadda za ka yi transfer kuɗinka daga banki, haka za ka yi mana transfer Fai ka biya mu da Fai network. Muna karɓa yau watan mu ɗaya da wasu kwanaki tun 25 ga watan da ya wuce August kenan. To tun 25 ga August da aka sahale mu fara hada-hada, tun sannan mu ma muka fara, wanda kusan ni ne na farko a Kano ko a Nigeria wanda ya karɓa harkar Fai yake sai da kayansa da Fai. Ni ne na farko tabbas. Dan inda wasu wanda muka fara tare yanzu haka su sun daina, saboda ba su yi wa abin nasu plan yadda zai dore ba. Saboda Fai har yanzu ba za ka yi mun karɓa, ba za mu je kasuwa mu yi siyayya na abincin da muke siyarwa da Fai ba. To haka yasa duk wanda ya dau akwai wanda sun yi gaba da buhun shinkafa. Idan ainihin kuɗin su ya kare, buhun shinkafa ya kare, to sai kuma ba za su iya zuwa su ba da Fai a ƙara ba su wani buhun shinkafa ba, sai sun ajiye Fai din su jira. To wannan dalilin ya sa tunda kuɗin su ya kare an bar su da Fai, ba za su iya ci gaba da siyo sai ci gaba da kasuwancin ba. Ni ko ina gode wa Allah, yau gashi wata ɗaya da wani abu, tun 25 ga watan August, gashi yau 29 ga September 2022, gashi har yau ina karɓa, kuma kullum muna karɓar Fai a matsayin payment na kuɗin abincinmu. Da haka wannan ina nasara ce wacce muna gode wa Allah. To, kai idan kayan abincin da su kare, da ne kake zuwa ka siyo a kasuwa da Fai ɗin ya fito da naira. To, kamar yadda na ce kusan ni ne na farko a Kano kuma a Nigeria. Har yau duk wanda zai karɓi Fai gaskiya ba wani standard ba ne. Ba wanda ya tsaya kamar yadda muka tsaya. Mu mun tsaya kullum muna nan. Kullum ka zo muna nan, sai dai in baka zo mu ba. Kuma kullum ka kira mu waya za mu ɗaga ma, mun fi so a yi mana WhatsApp. Da haka muna cewa da mutum kira mu ta WhatsApp. Amma duk da ba ma iya jure ni ta bawa kowa amsa, sai mu ce mutum ya kira mu ta WhatsApp sai mu ba shi amsa cikakke ta wannan ruwan. Wannan shi ne tsarin da muke yi. Kuma idan mun karɓi Fai, ba inda za mu je mu kai Fai a ba mu abincin da muke siyarwa. Kawai dai muna ƙoƙari mu taƙaice mutanen da za mu dinga ba su. Kai har kai kamar price ɗin wani idan ya ji price sai ya ce ai shi abin kamar ya ɗan yi mai tsada. To ta wannan dalilin muke taƙaice mutanenmu. Ko dai ka ce ya ma tsada ka tafi baka siya ba, baka isa ka ce ba mu karɓa ba, kai ka ga cewar ya ma tsada ka tafi. To da wannan fulani ɗin muke taƙaice adadin yawan masu zuwa suke za su siya yau. Wani karanta jaridar ke so ya san cewa shi wannan katin a hannu ake zuwa a bada shi ko kuma a ta yanar gizo ake turawa. Shi wannan Fai a taƙaice wani kuɗi ne aka kirkire shi na duniya bai ɗaya, wanda duk ƙasar da ka je za ka iya ba da Fai a baka kayan da ka je yin koda ka je siya. To, ta yadda ake ba da shi, transfer ne kamar yadda za ka yi transfer kuɗi daga akawun ɗinka zuwa akawun ɗin wani. Application ne kamar yadda kuka san application ɗin banki. Sannan transfer ake yi kamar yadda ake yin transfer kuɗi. Transfer Fai ya fi transfer kuɗi daga banki sauƙi da kuma network shaf. Wannan shi ne tsarin da ake yi. Shi wannan ta fara cikin wadda mun sama da wata ɗaya. Kana inda riba ne ko kuma ka inda ba. To, kamar yadda kowa ya sani ko kuma wanda ma ba sani ba dai muke so su sani. Fai is long, suna cewa
long time project ne. Wani project ne mai ɗaukar tsawon lokaci. Duk sun ce masu da kansu hukumar fai suna cewa duk mai neman kuɗin sauri to ya tafi wani wajen ya nema, amma ba a cikin fai ba. Wanda za mu iya ganewa daga tafiyar fai yadda ta fara. Yau shekara wajen nawa, ina ji mun kai shekara wajen 3 ko sama muna mining fai. Kamar ƙarya ne, duk wanda yake mining fai in dai ba a can ainihin cibiyar abin yake ba, wallahi sai da ya daina mining. Duk yadda imaninsa ya kai da cewar fai gaskiya ne, sai da ya daina. Daga baya sai aka zo aka ce za a yi launching, za a shiga mainnet. Aka zo aka yi launching aka ce an sa hali. Sai gashi ana karɓar sa a China, ana yi mana bidiyo ana turowa, duk da mu ba mu je mun gani ba za a yi da bidiyo. Sai gashi Singapore an yi mall wanda ake hada a siya kaya da fai, wanda su ba ma sa yadda su karɓi kuɗi fiat currency, sai dai su karɓi kuɗi wanda yake na fai. Wannan kuɗin da ake so a ƙaddamar wa duniya, wanda har gobe ni ina ƙalubalantar wayewar turawa da duk ci gaban da muka samu. A ce wai ko da a ce kuɗi na fiat currency ba su samar ba, wanda duk ƙasar da ka shiga a duniya za ka bayar ya zama karɓaɓɓen kuɗi. A'a, sai dai yanzu ina Najeriya, ina da naira, sai za ni Dubai, so dole sai na je na canji dola. Idan na canji dola, in na je Dubai sai na nemi 'yan canjin Dubai, su ma sai na canji dirham. Ban isa da kashe wannan dolar ba fa, sai na canji dirham. Haka in Saudiya na je sai na nemi 'yan canjin su, na karɓi kuɗin, sai na nemi 'yan canjin su, na karɓi kuɗi wanda yake na Saudiya. Haka idan abu ya to, dala bata zama ma kuɗi na kai tsaye ba da za ka tafi da ita kai siyayya a duk ƙasar da ya kamata. Amma fai shine kuɗi na kai tsaye, wanda ya kamata a ce tun a rashin wayewar baya ma an yi wannan. To yanzu kuma duniya kuɗin takarda ma ne ma yake ya juya. Kamar Najeriya mun yi e-money, e-naira su ake a rage wa kuɗin takarda ƙarfi. A wata mafaɗan ma wanda ban tabbatar ba, an ce za a kauda 50 da 10 da 20 zai zama daga 100 kuɗi ya fara. Haka aka ce za a yi. So za a rage wa kuɗin takarda ƙarfi ya daina yawo. Zai zama wasu nambobi ne kamar yadda ake transfer kuɗi a akawun na abin nan. To ai wannan abin Pi network shi ma kuɗi ne kamar e-naira. Sannan a China ma sun yi su ma wannan kuɗin nasu. A abin nan ma ƙasashe da dama yanzu nema ake abu da irin wannan tsarin. Zai takaice buga kuɗin takarda. To amma wanne ne zai zama shugabansu, wanne ne uba zai zama Pi shi ne wannan kuɗin. Za ka yi transfer sa, ka karbi ka ba da Pi, ka yi order abin da kake so da Pi, insha Allah a nan gaba. Idan ka misali ka zo ka sai wasu kayayyaki da ƙaro su na yin abinci. So kana ɗaukar Pi ɗin ne ka canza shi ka je su ka naira, ko kuma a su akawun ta da ka ajiye shi ba ka kana amfani da akawun ɗin ka yi naira. To gaskiya ne wannan tambayar tana da muhimmanci. So idan muka karɓi Pi, akwai tsarinmu na shigarwa da fitarwa akan Pi. Idan mutum ya fahimci Pi, ya yarda da Pi, zai iya zuwa wajenmu sai ya ce yana so mu bashi Pi. Sai mu ce to tunda kana son Pi, akwai wasu abubuwa masu daraja da muke so ka bamu, sai mu ma mu baka Pi. Wayannan abubuwan masu daraja da su ne za mu je mu yi cefanen mu yi da abin da za mu. Idan kai kuma kana da Pi sai kana so ka rabu da shi ma, to kai ma mun buɗa ma ƙofa muka ce kai ma ka zo, akwai abubuwa masu daraja da za mu baka. Sai ka ba mu Pi, bayan abinci da waye, akwai wasu abubuwa masu daraja da za mu baka. Idan muka baka sai ka ba mu Pi. Kaga kenan muna karɓa muna bayarwa, sannan kuma ana siyan kayan mu da Pi. Za ka iya gano su wannan abubuwa da masu So sirrinmu ne wannan abubuwa masu daraja. A matsayina na Bahaushe, Hausawa ma za su gane duk wani abu mai daraja dai akwai san, kowa ya san me abuwa mai daraja. To wannan shi ne. To ina so in san cewa lokacin da ka fara ita wannan sana'a da Pi ɗin ka fara, kuma daga baya da kana cikin ka samu ka shigo da tsari da Pi. To lokacin da muka buɗe wajen nan gaskiya ba a yi launching Pi ba. Ba a ce Pi shekara ne. Na kai ban fi wani ya da fara sana'a a nan ba. Gaskiya muna samun ƙalubale ta yadda kullum sai mun yi ciko muke iya yin cefane.
wanda ina da wani sana'a wanda ba da restaurant din nan na dogara ba, kuma ina harkar tafiye-tafiye na ƙasashe, kamar na je Dubai, na ma yi zaman shahada a Dubai, ina zama a Ghana. Akwai ƙasashe da dama da nake zuwa na harkar kasuwanci na, sannan akwai kasuwanci kala-kala dai da nake yi. To da wannan kasuwancin nake making, sabida masu zuwa su karɓa ma, wanda za su ce suna da fai, suna so za su bamu wasu abubuwa masu daraja, su ma suna yi mana ƙaranci a yanzu. Da haka idan da za mu samu yawan masu zuwa su dinga karɓar fai ɗin da muka karɓa, to lallai da za mu samu ci gaba, za mu ƙirga riba a kusa duk kafin fai ma da kai matakin da ake so. To amma saboda rashin wayewar mutane, kowa yanzu mutanenmu musamman Hausawa muna da wayo na cewa wai sai an ga wani ya shiga yayi nasara sannan ne kowa zai tawo a yi wa abin rubutu. Amma kafin a yi nasara, kowa ya rike kuɗinsa, ba zai zo ya ce bara na karɓa na ajiye na yawa kuɗi ba. Fatana na ƙarshe, al'umma ta Najeriya musamman Hausa Fulani, a ce sun karɓi wannan harkar fai da gaske, wanda baya mainin a ce ya koma ya yi rijista ta fai yana mainin, ba kuma iya mafai ba, akwai su Satoshi, akwai su Rumitano, akwai su Bitcoin Legend, wasu coin da wanda ake so a bar duk wancan Web 2, ana so a sabunta a dawo Web 3, amma ana so a dawo network na zamani, wanda abin da ya fara aiki a yanzu a network ɗin zamani shine Pi network, shine coin na farko da ya fara aiki a sabon blockchain a Web3 da ake so a kuma. Pi network shine na farko da ya fara hawa. To, don haka ina so a ce dukkanin al'umma ta Hausa Fulani suna mayin ɗin waɗannan abubuwa ba iya Pi ba, saboda duk sanda nasarar ta zo a ce mu Hausa Fulani mu ne gaba, kuma ina fatan a ce Najeriya duka mu ne muka zama a gaba. Kamar ‘yan uwan zaman mu Yaraba da Igbo, muna so da Yaraba da Igbo su ma su zama su ne gaba. Kiristan da Musulmi, ina so a ce yau Kiristan Najeriya da Musulmin Najeriya mu ne gaba-gaba, ‘yan Najeriya mu ne gaba-gaba akan harkar wannan cryptocurrency. Wannan shi ne fatan abin da nake so, shi yasa ba dare ba rana na jajirce a koyaushe ina fim wanda nake shirya fim, ina da fim production. Da haka ina shirya fim domin na wayarwa da mutanenmu da kai su karɓa harkar crypto ɗin nan, kar ta zama cewa sun karɓe ta late, tun ana raba abubuwan nan kyauta kafin su zama masu daraja. Sannan ina haɗa comedy, hanni da kaina ina shiga cikin comedy story. A matsayina na producer ne shiryawa, ina shiga domin na ga cewar mutanen Hausa Fulani da 'yan Najeriya sun karɓi wannan abun tun kafin wasu ƙasashe su karɓa. Sannan ina fatan gwamnati ita ma ta duba ga zuwa wannan harkar. Idan har ta san cewa wannan harka ta gaskiya ce, ta fito ta sa habe wa 'yan Najeriya. Idan har sun yarda wannan harkar za a yi ta ko da babu Najeriya, ko da babu Afirka, wallahi za a yi ta kamar yadda Bitcoin ya tabbata. A baya Najeriya sun ce ba su yarda da harkar Bitcoin ba, wanda Bitcoin haka bai hana shi ya yi haɓakar da ya haɓaka ba. Lokacin da Najeriya ta ce ba ta yarda da Bitcoin ba, a lokacin ya dinga hawa. Da yana dala 10,000, sai da ya kai dala 35,000 ko 30 da wani abu. Lokacin ma da Najeriya ta fita daga harkar Bitcoin. To ina nema 'yan siyasar mu da hukumomi, ina so da Allah, ina ja musu hankali. Da in dai har wannan harkar ta Pi, wannan harkar ta crypto, wannan harkar ta Web3, idan har sun yi bincike sun gani da sun fi ni ilimin yadda hukumominmu da 'yan siyasar mu sun fi ni ilimi, sun fi ni sanin komai. Don haka idan har sun yi bincike sun san cewar wannan harkar gaskiya ce, harkar nan ta Pi gaskiya ce, su sahale mana. Idan suka sahale mana, shine yanzu duk wani ɗan Najeriya nan da nan hankalinsa zai dawo jikinsa saboda gwamnati ta yarda da abu. Idan kowa hankalinsa ya dawo, kowa za a dinga rububin cewar bara a yi rijista.
To idan aka ce 'yan Najeriya kowa yana yi, za a wayi gari babu ƙasar da ta kai 'yan Najeriya wannan fa'ida duk harkar wannan cryptocurrency, saboda kyauta ake ba da shi. A ban gama ba. A takaice abin da nake so da karkare wannan hirar tamu da shi ne, idan mutum yana so zai yi rijista, ya je Play Store ya rubuta Pi Network, ma'ana PI. Ya sacin a Play Store, ka rubuta Pi Network. Idan ka rubuta ka yi downloading application din. Yawwa. Idan ka yi downloading application din, so abin da nake so za ka shiga zai dinga tambayar ka me sunanka, me sunan mahaifi, zai dinga ma tambayoyin abubuwan da ka sani. Zai tambaye ka username. Username yakan ɗan yi wahalar wucewa saboda ina ji kamar in wani ya amfani da shi ne, idan ka zo kai kuma kai maimaita irin wannan abin yakan iya kin karɓa. Don haka sai ka dinga sawa ka sa maybe characters ne ake nema. To wannan username din ka yi amfani da kamar sunan mahaifi ka irin sa shi capital, ko sunan ka sa shi da small letter. Ka iya haɗawa da lambobi kamar guda biyu, ka iya haɗawa da kamar hash ko kuma wasu lambobi, wasu abin nan ka yi cakuɗe ɗin da ko da wasu lambobi, haka zai sa wannan user din ya wuce. Wannan password kenan, yauwa password. Sannan idan aka tambaye ka invitation code, so ba kai sai ka register babu invitation code ba, sai ka rubuta na gode kamar sunan restaurant din mu, sai ka rubuta na gode shine wanda ya gayyace ka. So insha Allah kana yin haka zai wuce. Kullum kuma a daidai lokacin da kai register, kana shiga cikin app din zai nuna ma wata kibiya a saman ta, akwai dan wani round din abu, sai ka taba shi. In ka taba za ka ga wannan file ɗinka ya ƙaru. To kullum ka shiga kana tabawa. Sannan kuma a dinga shiga Telegram ka rubuta Pi Network. Akwai group, akwai malamai masu ilimin gaske wanda kullum aikinsu su wayar mana da kai akan harkar Pi Network. Kullum aikinsu su wayar da kai akan cryptocurrency. So idan haka kuma ka shiga cikin wannan group din, ka yi join ɗinsu, za ka dinga samun wayewar kai akan duk wani abin da ka shiga kai rijista. Idan kuma mutum yana buƙatar duk wasu wayannan abubuwan, zai iya mana magana ta lambar wayar mu. Zai samu duk wani bayani, za mu mai bayani ta WhatsApp. Kamar lambar wayar shi ne 081 2519 2418 081 2519 2418. Wannan shi ne lambar wayar mu.